abu kamar da wasa so ya kama dukan jikina, da safiya da rana na rasa dukkan farin cikina. San ba na jin daɗin komai tun da ba ta guna, ita ba ta da laifi don ta marta ba so da gauna. Ku dakata ku ji zan ba ku labarin Zuwaira, ita dangin mu ce a gidansu ba ta da tsara. Ya take abun kawun mu yar kirkice Zuwaira, abokiyar wasana haka ne in kuka yi lura. Ni na yi da wasa na ce na san ta na yi furci, ita ta ɗau da gaske ta aje ni ciki na zuci. Sai ta shige damuwa in ta ganni ina takaici, ni ko ban gane ba a kaina har tana kasa bacci. Kwana a tashi kenan ana batun za ta tafi karatu, dama ta zo gidanmu cikin kwanaki ta ɗanyi hutu. Zuwaira ta kira ni ta ce tana son mu ɗan magantu, ni ko a tunanina kuɗi take so don biyan bukatu. Na ki zuwa wajen ta sana'a ni ma naka koya, ba ni da hanyar samun kuɗi ina hali na wuya. Kwana biyar rage ta tafi ni mana take ko ta yaya, na ki zuwan gida ɗakin aboki na can na yi ɓuya. Ina kunyar in faɗa mata bani da komai, na kashe wayata shi ko aboki ya tafi jarmai. Ba halin ta ganni Allah shi ne masanin komai, tafiyar ta kwana ɗaya na je gidan madame. Ɗaki na shiga akan gado na naga wasiƙa, na ɗauka na karanta take na ji ni na fara kuka. A cikin wasiƙar ta ce ina san ka karkai shakka, kuma na daina karatu dan san ka zai sani hauka. An kira namban Zuwaira baya shiga yanzu ya zanyi, bata je makaranta ba ko yaushe neman ta ne muke yi. Wata uku muka yi ko labarin ta babu mai, kwasam ina zaune sai